Tofa Malam Kabiru ya sanarwa da mai nasara tare da matarsa cewa dole ne fa sai dai su haƙuri su haihu a haka ma'ana dai su haifi 'ya'ya masu sikila kamar yadda a yanzu dai kuke gani asirin Maryam da mai nasara fa ya tonu dama kuma ashe Auwal shine ya je ya faɗa wa Malam Kabiru abin da su mai nasara suke shirin aikatawa na juyarwa da Maryam mahaifa kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda take kayawa. Jama'a masu kallo da masu sauraro, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan fa idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe. Muna godiya. To kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, Malam Kabiru ya sanarwa da mai nasara cewa lallai dole ne fa sai dai ya haƙura ya haihu tare da matarsa a halin da suke ciki a yanzu. Inda Malam Kabiru ya ƙara wa da mai nasara cewa ita cuta daga Allah ce sannan kuma abin da nake so ka gane a nan shine da akan ka juyarwa da matarka mahaifa ko kuma a dinga mata allurar hana haihuwa ƙwara ku haƙura ku haihu a hakan ko kuma ba tare da an yi mata komai ba ka ƙaro aure. Wannan dai ita ce shawarar da Malam Kabiru ya ba wa mai nasara kenan a shirin fim ɗin labari na season 9 episode 2. To kamar yadda kuke gani a yanzu dai haka fa mai nasara ya rasa shawarar ma da zai ɗauka inda ya shiga wasi kan batun cewa shin ya ɗauki shawarar Malam Kabiru ce ko kuma a'a kawai a juyarwa da Maryam mahaifa ko kuma a'a ya ƙara aure. To dai a ƙarshe dai bayan mai nasara ya nemi shawarorin mutane kawai ya haƙura ya ce zai ƙara aure sannan kuma Maryam ba sai an yi mata aikin juyar mata da mahaifa ba. Sannan kuma ya ce zai haƙura su gwada haihuwar 'ya'ya kamar mutum 1 zuwa 2 domin su ga yadda rayuwar 'ya'yan za ta kasance. Idan 'ya'yan sun kasance tun suna yaransu an ga suna da sikila shikenan, idan kuma an ga ba su da sikila sai su haƙura su ci gaba da haihuwa a haka tunda dama abin da suke da buƙata kenan. Wannan dai ita ce shawarar da mai nasara ya yanke bayan Malam Kabiru ya gama yi musu wa'azi tare da Maryam kenan a shirin fim ɗin labari na. To masu kallo da masu sauraro, wannan kenan kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafa da shi a yanzu. Kar dai ku manta fa idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Zamani TV 24.